Danna Danna subscribe subscribe sannan sannan ka ka danna danna muƙullin ka ƙararrawa. danna muƙullin ƙararrawa. A'a, Najeriya sai mai gaskiya. Ba irin su Buharin ba ne kawai. Gaskiya ce a rashin masu gaskiya. Saboda ba malami ba ne. Bai san addini ba, bai fahimce shi ba. To amma a irin waɗannan damagan da ake ciki, shi ne ake ganin gwammashi. Amma shi ma in yi hauhaushi zai baku.